ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa. Tana karamar ta nake yin sokanar ta, nake cewa maman ta irin za a bani ita. Idan ta fito kuma ni ne nake fara kula ta, da wasa nake ni kuma a zuciyata. Idan na ga ta kuma ni nake yabanta, na raka ta har cikin makaranta, na fara ta dukkanin rayuwarta, na ɗauke ta 'yar uwa kuma ƙanwata. Da farko dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breka Dorai. An haife ni a unguwar Dorai Karama, unguwar Bello. Na yi primary school a Dorai Karama, inda na secondary school a Dorai Babba. Kana da shekaru nawa a duniya? Na kai shekara 25 haka. To me baka sha'awa ka shiga harkar waka? Abin da ya bani sha'awa na shiga harkar wake-waken Hausa, na ga hanya ce mai sauki ta isar da sako. Idan har kana son ka faɗi wani abu da yake zuciyarka a saurara cikin sauki, to idan ka bi ta wannan hanyar zaka iya isar da sakon. Shine nake bada gudunmawa ta. Ka kai shekara nawa da fara isar da wannan sakon? Gaskiya na kai shekara 9 da fara waka. Da wace waka ka fara? Wakar da na fara a duniya waka yabo ce. A lokacin muna makarantar islamiyya haka, malamai suna zaburar da mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to muka fara yunkurin rera yabo. To gaskiya da waka yabo ma na fara. Da haka ma haka fara wakan ma kenan, ta nan ka koyo ma kenan? Gaskiya dai ta makarantar islamiyya na koyi. Na'am. To cikin shekaru 9 watakila ba za a iya rasa cewa a ce ga wata waka daga nan ne ma aka ankara da ka fara waka ba. Gaskiya tun da na fara waka ba ankara da na fara waka ba, sai daga kan wata waka ta cikin dare, wani labari cikin dare da nayi. To wannan waka da ita ce ta bayyana 2000, ina tunanin 15 ne. Shekara 2015. Me yasa kake ganin jama'a sun ankara da wannan wakar? Daga kanta ne gaskiya mutane suka fara samu na, suna ce mun sun ji waka ta, tunda da idan nai ba rike abuna nake yi, to daga kanta ne na fara bayyanawa, kuma sai aka fara samu na gaya mu. Me kake ganin ya ji hankalin jama'a kanta? Gaskiya tausayi shine ya ji hankalin mutane, saboda labarin yanda yake labari ne na tausayawa. Na yi soyayya da ita, karshe ta rasu, na dauko ta a bayan mashin ya buge mu, muka yi accident, ita kuma sai ta rasu ne, kuma na rayu. Shine labarin yanda yake. Gaskiya ne kenan ya faru? A'a, labarin kirkirarren labari. Ya waka take? Cikin dare yau gane da tsakar dare, so shi kan bayyana cutar nan mai suna hawan jini. Aziya yanda chorus. Wani baiti ne a cikin wani waka ya ma daɗi? Da na san watakila su bai ce ko? Gaskiya baitin da ya fi min daɗi shine baiti na farko, wanda nake cewa na kasance ba ni bacci cikin idanuna, sannadin soyayya da ta sanya duk tunanina. Hamisu, harka waka akwai faɗi. Wani bangare ka zaɓa a waka? Wataƙila soyayya ko? Gaskiya bangaren da na ɗauka bangaren soyayya ne, musamman labarai na soyayya din. A yi ta waka zube kenan, a dinga bada labarin wani abu? Mafi akasarin waƙoƙi na zube ne na labarin soyayya. Me yasa ka zaɓi wannan bangare? Duba da yanda zaka ga wannan ya ɗauki wancan sai da wannan, sai na duba na ga babu wani mawaƙi wanda ya ta'allaka waƙoƙinsa akan hakan, duk kuma sai na ga to ba na ɗauki wannan bangaren. Kana jin daɗin wannan bangaren ko wata rana zaka iya sauyawa? Gaskiya ina jin daɗin wannan bangaren sosai. Zaka ɗore haka? Zan ko kuma an fara ba da insha shawara a'a ya kamata ka dinga kallon, ka san daga lokacin da aka ɗan ji mutum ya fara motsi a guri, sai ka ji an fara ba da shawara, ai da kana yin kaza wata illa ya fi daɗi, kuma kana bin gurin ƙarshen ta kuma ta kwabe. Akwai wannan, amma mafi akasarin mutanen da suke bani ƙwarin gwiwa suna ce min ina da salo nawa, don haka in ɗore akan wannan salon da na ɗauko. A cikin waƙoƙinka wacce ka fi karɓar saƙonni daga wajen jama'a da yabo a ce ta yi daɗi? Waƙar da na fi karɓar saƙonni daga wurin jama'a ita ce Keci. Wace ce to? Sirrin yana zuciyata ne. Faɗa mana muje to, rera mana muje to. A duniya ke kika zama farin ciki na, idan ba kewa za na bai wa ƙauna. Farin ciki na kin zama jinin jikina, idan da so ƙauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idaniyata, na rasa kiwa za ta bani gata. Nike da kewa kallon sarauniyata, a gurbin zuciya bana aita wata. Ki dawo inda nake dan mazanta, mai sona mai kyan hali nagarta. Baiwar Allah ke ce cikar muradi, wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Ki min na waziri karki ce na yi kauɗi, akan ki kome na yi so ya ingiza ni. Idan na zauna ni ke nake
me yasa aka yi wannan wakar? Gaskiya lokacin da na yi wannan wakar an ɗan yi bitin ɗin zuciyata ne. An taɓa zuciyarka? Exactly. Labari ne na gaskiya kenan? Gaskiya wannan labarin gaskiya ne. Me baka sha'awa ka waƙi budurwarka akan wannan waka da irin kalamai da ka zuba a cikin wannan waka? Gaskiya halinta, haƙurinta, irin gaskiya da kuma soyayyar da ta nuna a kaina shine abin da ya ji hankali na ne mata wannan waka. Tana nan har yanzu ko ta gudu? A'a, tana nan a raye. A hannunka? A'a, a hannun wani. An shaka basilla ke da? A'a, ba dai a shani basilla To ba. ta tafi wajen wani an shaka basilla? A'a, ni ne na yi janye ai. Janyo haƙura kai? A haƙura na yi sakamakon lokacin irin babu kuɗin da zan iya yin aure sai na ga to ƙarshen soyayya shine ka sadaukar da farin cikin ka wa masoyinka shine abin da ya sa na sadaukar. Ka yi waka akan haka? Na yi waka akan Me haka. kake cewa a wakar da ka sadaukar din? Idan ka ji kuge ka sani akwai labari, bayanin gaskiya wanda ba a yin inkari, labarin mai suna ta gaske zanya a tsari, duk wanda ya sanni da ita ya sanni don mun saba. Akwai so a cikin zuci wanda ba shi da riba, ka so wanda yake son wani ba kai dace ba, amma ni soyayyar da na yi ban yi kure ba, na so wadda ta so ni sanda ban yi zato ba. Abin na kai ku da nisa ɗorayi karama nake, unguwar Bello a nan nake sana'ar dike, a inda nake kuma gidan sama a layin yake, gani na farkonta da na yi zuciya ta harba. Shekaru matsakaita ƙaunar mu tayo girma, ni muke yi tare gidan su an sallama, zo da safe da yamma dare gidan su na koma, ina burge kowa masoya da sun yaba. Abin a tashi muna ƙara shakuwa mai tsanani, tana yin wanka ta yi kwalliya dudanni, wata yi kunshi ta yi fulawa dudanni ne, idan ta zo nuna bani nan ba ta saya ba. Hamisu, da yawa daga cikin masoya in aka tashi rabuwa dai akan rabu din ne haka dai, amma da wahala ka ji mutum da kanshi ya ba budurwar shawara cewa ki haƙura ki je ki aure watakila zai fi mana. Duba da yanda take ta fasa aure a kaina. Ba gani kai an abin fi da ya sa. karfin ka ba shi yasa ka haƙura ta dole? Gaskiya ba karfi na aka fi ba. Ya aka fi? Ka san karfin aljihu na kawai aka fi lokacin. An fi karfin da kake nan. To na janye an fi karfi na. To Hamisu, in aka ƙara ɗayan buɗe harkokin waka, za iya cewa kai waka kamar nawa? Gaskiya kawo yanzu ba zan wuce irin waka 150 ba haka. Wacce ce Duba bakan da dame ka a waƙoƙin ciki? baki. Wacce ce bakan dame ka a ciki? Waƙar da take bakan damiya ta ita ce cikin dare din nan da na gaya maka. Ka fi santa? Gaskiya ina son waƙar. Duk da kirkira ne ga abin da ya faru a zahiri? Duba da yanda ita ta fara buɗe ni shi yasa nake son waƙar. Yasa ka rike ta a ranka kawai? Exactly. Har yanzu babu wadda ta motsa ta? Gaskiya babu wadda ta yi bitin din ta. Daga fara waka a matsayinka na matashi, me ya dan fara baka kalubale wataƙila wanda ya tsaya ma a rai har yanzu yana nan a ranka? Gaskiya akwai. Menene? Zuwa na studio na farko. Lokacin da Yin na waka fara ta farko kenan? yin waka ta farko lokacin da na je yin wannan waka ta yabo da nake gaya ma. Akwai wanda da ya dube ni sai irin kaman bai ji daɗin ganin kaman ni a studio ba duba da yarinta ta, kuma sai ya ga ma irin kaman ban burge shi bane sosai, sai yake cewa gaskiya waka ta kare yanzu almajirai ma sun fara zuwa su buga waka. Wannan magana gaskiya ban ji daɗin ta ba, kuma ƙarshe sai ya zama na ma da ya je nayi abin arziki ƙarshe ma shi ya zama kaman mun tight da shi sosai a industry. Ya zama gaskiya abokinka. mun daɗe sosai har yanzu muna tare da shi. Wa- Ya manta ma ya ga yin wannan. Kasancewa ku tare bai sa ka manta da wannan abun ba, Bai sa na manta ba amma ban taɓa gaya masa ba. amma baka kallon shi da abin da ya ko? Gaskiya bana kallon sa da shi. To idan aka ƙara kallo watakila a cikin gida akan samu matsala kalubale a dalilin kana waka ko wajen budurwa ko wajen wani abu. Gaskiya ni ban samu irin wayannan matsaltsalin ba. Ba ka da Gida sun matsala bani kowa? goyon baya kama daga kan iyaye yayye da kanni. To idan aka ƙara tafiya akwai wanda suke cewa za su yi waka yanke take kawai babu rubutu. Gaskiya A matsayinka da kake waƙoƙin zube ya kai kalla abun. ina daga cikin su. Ka gamsu da haka? Ni ma rabona da rubutu gaskiya zan kai irin shekara 4 din nan. Duk waƙa da kake waɗannan a ciki kawai zuwa kake studio in aka buga Gaskiya. kiɗa ka zauna kai ta zubowa. Wallahi haka nake. Ya ake wajen fitar da kafiya da sauran tsare-tsaren waka? Wannan duka baiwa ce daga Allah. Duka haka ake yi? Haka ake. A yanzu a take in aka ce aka dan taba za ka yi? Zan irin iya. wannan salon? Exactly. To dan taba mana a bakon mu na Juma magani. Sai in wa gidan rediyon ku. Mhm.
Express tashar da aka yi don al'umma, mita 90.3 don al'umma. Hamisu, me babban burinka akan harkar waka? A duk lokacin da na yi a fuskance na yi sakon da na isar da ya isarwa al'umma. To akwai wani buri da kake fatan a ce yanzu ka same shi a nan gaba? Buri na wanda kana burinka ka kai matakin ko ka cika shi wani boyen abu a ranka? Exactly, buri na dai gaskiya yanzu shine nima duk inda na je in ji ni, shine kawai buri ko ina insha Allah ka taka a ce Hamis Breaker. Yau haka ne insha Allah. Akwai irin wannan ɗaukaka za ga mutum rimi ana tafi da shi a cikin al'umma, daga lokacin da ya zama wani sai ya fita daga cikin al'umman nan ya canza sheka. Ya mun yake a wajenka? Wannan ina ganin karshen kuskure ne, domin ina ganin ka gano masoyinka tun farko ka rabu da shi shine abin da ya fi komai kuskure ne a guri na gaskiya. Me ka kalla a matsayin babban matsala tsakanin mawaka? Gaskiya babban matsalar da take tsakanin mawaka kaman magana tasi'u kashin dankali na sama ki yawa babba akan karami shine gaskiya damuwar da take ciki. Ni dai kira na ga mutanen mu, idan ka ga karami ya taso kaman zai kai labari to ƙara jan shi. Kaman yanzu muna cikin cycle ne wani mai duhu, akwai wata kafa da ake bi a bulle, wai idan mutum ɗaya ya bulle to ba zai iya zuro hannu ya ja wani ya ƙara ja don sai toshe kofar. Ka ji damuwar da take industry. Na'am, to kai nan gaba baka da irin wannan tunanin a ranka? Gaskiya bana da irin waɗannan tunanin a raina. To duk cikin waƙoƙinka da in ka ƙara lalaba cikin waƙoƙinka wace ce watakil ita ma dai banda bakan dai me kaza ka ji ta dan kwanta maka a rai kuma kana jin daɗin ta, ko ka ji wani yana ji ko ma yaya ne dai? Sai wannan waƙar ta so na gaskiya, idan ka ji kuge din nan da na rera ma gaskiya ina son wannan waƙar. Me yasa kake son ta? Saboda labari ne na gaskiya. Za ta dawo ta ranar ta zama bakan dai me kenan. To Hamisu, ka taɓa yin abin da ake cewa kundi wato album? Gaskiya yanzu akan shi nake, ina ta shirye-shirye don insha Allahu ma a kwanaki kaɗan ya rage a ji shi a mai hoto ko mara hoto? Mai hoto ne insha Allah. Kana waƙoƙin biki ko na siyasa? Ina waƙoƙin biki sosai ma kuwa, ina na siyasa. A gayyace ka zo ka tsaya a gaban mutane kai waka? Sosai ma kuwa. Kowane mutum yana da burin shi, wataƙila na irin hawa abin hawa ko abinci ko da sauransu. Wani abinci ya fi burge ka, sannan kuma wani abin hawa ya fi burge ka? Gaskiya abincin da ya fi burge ni shi ne ɗan wake. Gaskiya ina son dan wake sosai. Manja ko man gyada? Aini dan wake ko da man me aka samu to zaka ga kunne har motsi yake. To bayan wannan kuma abun hawa fa? Gaskiya ina abun hawa ina son mota. Wace iriya? Tudu ko mara tudu? Ina son mota mai tudu. Mai tudu? Saboda kai ma kana tsawo? To idan na ce ka tura sako ga al'umma ko ga masoya baki daya, wani sako za a tura musu? Gaskiya sako na fatan alkhairi ne ga dukkan masoyana na gida da na waje. Ga mai son ganin Hamis Breaker, ya za ya gan shi? Ina da studio wanda zan ce kamar shine office ina inda nake zama, Hamsal Musical Studio a nan Dorai Kuntau, insha Allah. Duk wanda ya zo nan zai same ka? Daidai symbol na Alfindiki, duk wanda ya zo nan zai same ni. Duk cikin waƙoƙinka da kuma na ɗaya ka rufe mana da ita? Waƙar da zan rufe da ita. Duk cikin waƙoƙinka zaɓo mana ɗaya ka rufe mana da ita. Wata ranar sallah ne hawan ado bayar na ƙarshe, in za ku tuna hawan Dorai hawan ado yana yi. Na fito ni da abokai na mu biyar a kyawun